saboda na ɗaya dai shi Alasan Watara da ruga karan horotatta ne na gaya maka duk mena kisar da aka yi na a cuci Nijar a cuci Burkina bisa uranium kenta ko bisa zinariya Burkina ko bisa zinariya waccan na reserve financier Abuja tana da nata rabo duk abin da an kasato duk abin da an kasato da ita da Senegal suna da nasu rabo amma ba kowa sani ba ita Senegal a shekaran jiya ba sun yi da abubu ba sun hito yanda Niger yan Niger sun ka hito yanda yan Burkina suka hito yanda yan Mali suka hito a kore waranshi ai su ma sun hito sun ka kore Macky Sall ko su Sanko sun ka ɗauki iko ko da suka ɗauki iko muna shawar za su zo wajen mu ko su shigo IOS su Sanko ko muna ta shawa sai faransa ta ce musu a'a akwai hankali ba wata tsiya gare ku ba kuɗin nan na sefa da naka tsagowa naka tsagowa da shi na naka riƙon ku ai ka sai suka yi shuru kaga sun yi wani rikici effectivement Senegal ba wani arziki gare ta ba kenan yanzu babatun da suka yi na cewa su ma za su yi kuɗin su sai ta sefa iska ne dodon bango ne yau in suka yi ta ita Senegal ta san sani za ta hin horon shi zama cikin talauci yau talauci ya kama horon shi saboda Niger Burkina Mali sun hana kansu sun rike arzikinsu sun ce duk abin da an sai da dangin dukiyarsu bai koma shigowa matalamin aljihun horon shi shekaran jiya ina ce shekaran jiya yau da ba da ya ba mai girma shugaba Lamin Zen wasu kuɗi da Nijar ta samu ta shan sun ta ce su biyo ta Maroc ko horon shi ko da ta wayoyi kuɗi sun wuce har sun zo Maroc na'am to yanzu kasashen ga uku Nijar Burkina Mali sun ɗauki yancin su in an sai da zinariya ta Mali ba dole na sai sun biyo kuɗin hannun horon shi in an sai da zinariya ta Burkina ko kwaɗata ko wani abu ba dole ba ne in an sai da uranium ko wani abu na Nijar ba dole sai sun biyo can ba shi ya ka talauci cikin horon shi na'am shi yasa yanzu a tele kana ganin a can horon shi duk rete wanda sun ka ƙara aiki har swatan mangoro suka yi sun tafi kasuwa babu kuɗin talauci ya kama to da Senegal kin da Cote d'Ivoire kin da a ce tana cin unhanin su ta shiga talaucin ƙasa uku suka kubce mata ta shiga talauci shine Burkina Mali Niger da mun ka kubce mata mun ka hana duk wata dukiyarmu da an ka saida ya shigo betaminin abu na trésor français kuma na biyu mun ka hana duk abin da ni mun kai niyyar sai a ce in dai horon shi na da shi ba mu aita wani wuri mu sai wajenta mun ka kiya bindigogi nawa muka sai turki horon shi ba ta labari muna aiki da Putin abin da muka tashi sai dangin bindigogi ga Putin ga turki kaga kenan wani hujja ce ta sojan sun ɗauki mazakuta sun hana kansu a da bai yiwa ne dole in horon shi na da bindigan nan ita za ta sai da maka ko ba ta yi yanzu kaga wannan incin da sojan suka ɗauka a wani lokaci da suka sai da bindigogin da ba su yi to aka samu matsala ai kana ganin kawo wannan a ce zaman su cani ne kai ana ta a ɗauko mana wanga bolorekin jirgin ƙasar na banza da shi na wata ƙasa an kare da shi karahun suna nan asarar banza malam haka to yanzu idan aka yi tattaro dukkanin waɗannan matsaloli yau kai a ganin ka ƙasashen gana mu guda uku suna iya bugo kuɗi nasu na kansu a fara aiki da su a yanzu cikin halin da ake to suna iya bugowa sosai ma amma ka bani in baka dan kwatamcin wani abu kakin in zuna na'am yawa yau in muka koma baya a 1960 da kwai kasashe na wancan bangare na wajen Arabi Saudit can wancan bangare na Asia ka gane su Bangladesh ne su Indonesia ne su Ind ne su Vietnam su wane ne su Iran su waye da mu da su talaucin mu ɗaya ne talaucin mu ɗaya ne su ma talaka ne kawo mu ina maka zancen 1960 shekara 1960 amma daga tsakanin 1960 zuwa 1970 kasashen na azi suka kwace kansu daga mulkin mallaka na ƙarshe kuma sun kai kuɗinsu sai arzikinsu ya tashi saboda sun yi kuɗinsu ka gane tattalin arziki yana ƙarƙashin mallakar dala taka ta in kai ka taya da kuɗinka ba wani ka riƙiya ba sai ka roƙa
kuma kuɗin kai naka ne ka kirkira su ba sai wani ya yayo maka su ba. kana da kana da fasaha ka yi tahiyar abubuwan ka na sai yadda ya kamata da ka ja daidai ruwa daidai tsaki. To shi na baka wanga example su namu kasashe su Niger su Benin su Burkina su Mali su ba su yi bayan wancan sun kai ka gane su ba su yi kudin su ba wadda sun kai yunkurin su yi kudin su faransa sai ta kashe su misali kaga Jules Christ Olympio shi a 1963 ce kai shi zai yin kudin shi na Togo faransa ta sa Yadema ya kashe shi Yadema sai da shekara 37 iko saboda yaron horon shi ka gane ko Ingurtatun Bulbai na Chad shi ma ce kudin shi zai yi na Chad a 1975 ko shi ma horon shi ta kashe shi saboda ya ce zai yin kudin Chad. Modibo Keita a 1962 a Mali ya ce zai yin kudin shi ma aka gama da aka sa Musa Traore le general Musa Traore ya mai kudeta ya sa shi kaso can zuwa gaba ya ba shi magani ya ce mutu an kada ya kashe shi ka gane ko Sankara da ya ce yar bai yarda da horon shi ba ya an kai ai ba a dade ba aka kashe shi ka gane ko na yi maka zancen Jules Christ Olympio na Togo na yi maka zancen Ingurtatun Bulbai na Chad na yi maka zancen mi sunan shi wanga na Mali Modibo Keita mutum guda ɗaya ɗan kubci a 1960 shine Sekou Touré ya ce shi zai yin kuɗin shi shi har ya bugu an fara aiki ma ya bugu an fara horon shi ta yi neman ta kashe shi Allah da ya bar rayuwar shi amma wani keta ta yi wai sai ta taya kuɗin na Gine sai ta kirkiro su irinsu ta ciko jiragen na jabu ta zaka sama ga Conakry ta yi ta zubo kuɗin don keta aka yi ta musu ruwan kuɗi da aka ta musu ruwan kuɗi na'am don a bata a gurɓata kuɗin da na keta ka ji abin da horon shi ta yi ma Gine Conakry saboda mutane suka kwasa kuma suka sa su kasuwa so kwasa kaga da su kuɗin suka yawa abin dala 100 sai ya koma jika biyu daraja ta hwaɗi dan ka ji mai na kisa horon shi ga dan ka ce za ka canza kuɗin za ka yi hita ka yi naka kuɗi ta kowane hali ko ta kashe ka a yi maka kudeta ko ko san ma a yi maka irin ga ketat ka gane waɗanga mutanen namu uku Niger Burkina Mali IOS sun ce za su kuɗinsu kuma kuɗi darajar su arzikinka arziki shi ka karfafa kuɗi cikin duniya ƙasashen ga uku suna da arzikin da zai sa kuɗin da sun hito su yi daraja suna da zinariya suna da uranium suna da petrol suna da cuivre suna da zinc suna da abubuwa iri-iri na zamani wanda lithium har da ma wasu minerai can na banza wanda ba na banza wanda ba a samu su duniya scandium da lantadium da wuya ka same su cikin duniya an ba na cikin sahara ba ka gane waɗanga ƙasan uku ka dan sun yi kuɗinsu ni gaya maka sefan da ka yawo Benin ko Togo bai samun daraja amma zan baka misali guda a ce mun yi kuɗinmu na sefa na US a ce mu tamma guda ta US a kan dala 100 take ta tsohon kuɗi sefa kai kana ganin Beninoa da Malamville ya shigo ga su zo su yi miƙa kuɗi su canza su koma can ya zo a'a kai Beninoa kin da Malamville an ce mishi kuɗi tamma guda na US a kan dala 100 take misali na wai ai bai yanzu tun da tamman nan da ita za ka san fiyawa ta a gaya ko shi kana ganin mai kashe dala 100 da sha fiyawa bai ya sha kenan karhin kuɗin mu zai ragaitar da waɗancan kuɗin tsohon kuɗi na sefa da ka yawo Benin da ka yawo Togo da ka yawo Abuja saboda sun ƙi biyo mu da kwai irin wannan na biyu ita kanta horon shi ba za ta sake sa kuɗinta wajen zargani sai da kayan mu tun da sefa babu shi cikin ba a yi shi hida shi ba cikin duniya su ko waɗanga kuɗi kai tsaye za su yi alaka da saboda bank central kinmu da an yi ta abinda horon shi ta hana mu waccan bank central ta Dakar mu ta mu yi za ta yi tun da bank central ta Dakar horon shi ta hana ta girku cikin duniya alaka da kasashe da bankunan duniya sai dai da ita kenan in mun kai kuɗin mu IOS
tashin hwari mu yi bank central ta IOS. Bank central ta IOS za ta samun karbuwa a bank central na duniya, kaga za ta samun karbuwa daga bank central Fed ta Amurka. Tunda kaga dolar kan Amurka ba wani Trump bane ko na gwamnatin Amurka, dolar na masu arziki na to kaga kuɗi ba na gwamnati bane, wani bi na 'yan ƙasa na wata ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ka gane kenan har kasuwa ce in ci riba ka ci riba, su ba ruwansa da siyasa. Siyasa ba ta hana ta duk gwamnatin da ya zo dai su suna nan, su suna nan. Kenan ba mamaki bank central wagga ta samu karbuwa da bank central ta Amurka. Tunda ana son dolar ya shigo fagen na IOS a zanki aiki da shi. Wannan bai yiwa sai inda kwai zarganet. Kuma Amurka ba ruwansu da wani horon shi na keta ko a'a su dolar kin su ta yake suke su. Ga a ci kaso duniya ba da shi ba. Ka gane. Na biyu hatta da Eurokin bank central ta Frankfurt da mai jeren euro ita ma ba ruwantar gwamnatin wani horon shi ce gaki ko a'a. Ita ma zuwa za ta yi ta ce ta kulla alaka da ta kulla alaka saboda mi saboda kadan ba su yi haka ba. Mu alhamdulillah mun kai ba zai yi ba da su. Mun kai girman da muna da mayan ƙasa na duniya su Shin su Rasha kenan za su ganin da su da ba su ba, kadan su Rasha sun yi kuɗin wannan da aka cewa na BRICS da su da ba su ba tahiya za a yi, kuma waɗannan ƙasan suna bayan su Rasha kenan rugowa za su yi su ma su zo a dama da su saboda su cika tunda mu adda arzikin da aka so duniya, wannan kasuwar ta arzikin suna son kuɗin su ma a yi unhwan da su. Kadan bank central kimu ta US tana da rijejeniya da bank central ta Europe mai yin euro, ka gane ko sai ta ce ku biya da kuɗin euro ba matsala mun dai san paritem, ko ku biya da kuɗin dolar. Duk kasuwar da an kai da kasashen ga tana iya karɓo su a karɓo dolar bank central ta Amurka ta amince da namu kuɗi mu ma mu amince da nata. Yanzu kenan nan wurin idan na lura kamar yanzu ga halin da muke ciki, mu yanzu mun kai kasuwanci ba mu da izinin da za a biya mu da dolar ko da yanin na shi ko ga yanzu halin da ake yanzu in mun kai kasuwanci har yanzu muna cikin matsala tunda kuɗin muna ga trésor français ka aiki da shi. In nace maka ba wai mu kasashen mu uku ba waɗanga imowa ke tunda mu sai da yawo ce muka yi ta ai muna har yanzu dai muna na haka da imowa, ka gane ko kenan har yanzu duk da mun ki sefa ba mu yi namu ba takwan da sefa muka aiki, amma an san hankalinmu ya taya wajen zamuyin kuɗinmu. Kenan wajibi ne mu yi tahiya irin ta tsohuwar ta yadda aka yi, amma mu hana kanmu da kuɗinmu su shigo horon shi na ɗaya, wannan mun riga mun hana kanmu, ka gane ko amma har yanzu ba mu hana a yi ciniki a ba mu ba fuskar sefa ko wani abu, wannan ba mu hana shi ba tunda har yanzu muna cikin imowa. Haka ne, ka gane duk da ba ta gyara mu amma an yi waɗanda sabon kuɗin, amma radda mun kai sabon kuɗin samu wannan hanyar radda mun kai wannan sabon kuɗin ni ga maka ran nan da sun fara aiki faransa za ta ƙara talauciya, abuja za ta talauciya, senegal ma da kake gani wani bank central ta ciya ta bank central de Dakar wadda da ita aka game kai da trésor français ana cuto waɗanga bank central ita ma za ta durƙushewa. Sun san da haka duk ga koko da suka yi ta ga waɗanga ƙasashen uku sai nasu IOS kuma ta haya ta nuna sai mun yi ta. To yanzu tun da sai mun yi kuɗin ɗazu ka ba da labarin cewa shi sai ku ture da nashi kuɗi sai horon shi ta ci ko jirage ta zo ta yi ruwan kuɗi cikin ƙasar aka karya darajar wancan. To nan